Yau kaga inda aka cire kuɗin can. Allah sauka na halatta wannan tare haka kallon su Ronaldo na Messi ka san Muhammad na Sokoto asusu ɗaya mun ka sani ko mai gina mu kaɗa kuɗi kaga na ma aka cira dora ta can ko ta nan dora ta Ba ƙauyen banza sai ku taimaka mutane kurin kukun waya she ko in ba ku iya ba. na za rahoto yanzu kuma Kasa nan ba sirri. okay na gane in sha ɗaya in sha biyu sufula uku takwas ana gana abu kure wallah bari in gani nawa mai cirowa daga na ma aka rubuta naira $1,000 a kai wani rana halaka don Allah kamo wata ɗagare ne wallahi na ce a ce wai Kuɗi, ka ji gidan kuɗi, kowa ya zo kuɗi, ni ma zan yi kuɗi, kai wani irin gasin na wani jahili na wai. ya kai bil adama Wayo Allah, bismillah ka faka, mawanka sundula muka ganin ku ba kuka ganin mu ba. ya ka kai bai ayama ka bi ka takura mai rayuwar mu ka bi ka addabi rayuwar mu kana ta takura mana dare da rana kana sa mana disco yau to za ka gane Wallahi daga yau na bari, shirin shedan na. kan bro ba kawa shaɗan ƙasa shi ne na shaɗan nan da ka ganin na haka Hukunci ɗayan biyu ya kanka na ɗaya ko ka cire ijiyar ka ta hagu ka ba mu ko kuma ka ba mu ƙawar ka ta dama. Tun a banka in baka yi ba kuma ya mu kashe ka yanzu kuma da Yadda hanji. Iskancin gani ma na iya shi zai na samu kuta. ta mu Wayo Allah, wayo da ma taimako, wayo ta sai kisa, wayo aljani, wayo. Yawwa ga shi nan ya shigo yawwa. To ku yan wuri na bata muku rai. Kasancewar da Afirka yanzu babu mawaƙi kamata. wallahi ka sibire ka Asibire ka da kuka gani da su DJ Abi. Duk tsayin yara na masu wanke min takalmi na da na dan ba su jari shi na son ka dan kama haka. ko ba ta so suna bayan ka wallahi ina ganin wanga mawaƙi ko ya barkata ji wani alfahari da kai sai ka ce class da ya faranta mana rai wani za mu ci wallah Turmi kalmi. ka kaɗa maka shi haka ƙarshe mu duk cikin rana maka wallah To hankuri za ku yi ko dan dole. Saboda ni celebrity nake kuma na iya haka bar ma ci ko gani. kan yaya dubu man ka biya To dan ka biya 1000 shi na za ka wani tadda jijiyoyi. America dollars suka biya shi shiga su ganin. Da haka sho ɗin gaban mari ne yau na wasa. Kan bura uba wallahi daga yau na ga gidan kurkuku jihar ganiya wallahi ban dawo. Kan bura uba gudu na yi wallahi sai na tona mai asiri ofisa ga wani can ya shika. wait dan shirya ko ina maka ba Mama ya na da an ce ka a shugaban wurin wato daga yau na baka tin of bayani don haka aikin kana kyau Godiya ta musamman mai gida wallahi daga yau sai ka kula da su. to ya daidai baba yanzu zuwa ga zamu na shugaban firidan Wallahi godiya da kai mai gida wallahi daga ran nan babu uban da zai kara ya tada wajen ga kan bura uba kai na ji an ce baba ya dole a shugaban gidan to wallahi dole ma na sai mun ci uba ne. wallahi ni sana mai kasa bakwai lokaci gura Wallahi ni kan balle sai mu. wallahi na ma na baci daya To yanzu dai ba wannan magana haka ba ku saurara da Allah. Wallahi yanzu in mun ka kama shi sai a yi su ne da rai ne ka. baba yanzu ka ta haka ka bamu shinkafa ta ƙare yan wuta sun ƙilla wuta man gyaɗa ya ƙare kai har da garin da muka ci ya ƙare Wallahi bari ki ji wani abu ni ban ma kin yin zama na wajen gadan da ga gana huta da wahala. ba mu wani ba za ka gaya maka magana to shi kenan ba mu Allah shi kaka uban ma zai sake kiran ka Hake hushi shi an matsalar namiji mai mata guda da ya faɗa muku magana wai ku shi kenan ku hushi. to baba yanzu ne haka ne aure goma yan kana a wallahi babu abin da ya dama in ko iya ma ku suka akwai abin da ya dama To ni ku kai wajen gama na yakan Allah hadda matata ba a bari in waya. Gidan yari gidan maza. Wallahi bari ma in tashi in ta in gadin mutanen cinan tun kahin ba su shiga ba. Kan ba wallahi na cika ɗan iska wai hadda gadi aka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi hajjinan ka halatta. Oba da Allah dai police ku turo ni da security wallahi ga yan gidan yaron nan sun hito za su kashe ni.
Wasu yanzu ni ɗaya na kai tana cikin gidan yaron nan na gagaga kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai rabon ganin ba ɗaya gani. Malam kana ana da Allah ka to malam mana. Wallahi gani nan wajen gana ɓoye. Malam taso ka mukulan gidan yaron nan na ɗauko ka taso ka sheka ka sheka. Kabura uba kai kuje ku kamo min shi don wallahi shi na ci uba ne isa ramu su roja ku ba kwanan kuje ku kamo min shi. Kambura uba dai ka wallahi ga su da ya mu sheka. Gudu kauce shiga mastaki baby. Barki ga yadda zan yi wallahi babu uban da zai wuce wajen ga. Kambura uba dai ka wallahi malam da sun shigo kashin ka bushe gani na sun baka mahta da wurin ga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata wallahi yau kashin mu ya bushe ga Allah mata ta kiyaye mai abin da ne ni wallahi na ya fi mana da na ban bakin kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi wai wagga ta asaran dai an yi ɓanna wurin ga wallahi. Kai baban yaro ya aikin garan da wani wajen ga aka shiga ka wallahi. Kana haɗa mana wanda ya aikin ga kusan mun kulle ka wajen ga. Wallahi wajen ga an yi ɓanna an kashe abala an kashe abala wasu ma suna cikin wurin ga. Wallahi da ban haɗi ba da sun gano kashi da za su yi. Wallahi ofisa duk wanda an wajen gani na zube shi da ƙarfin izza ta zuwa sun kai su kashe ni kuma sai da nuna musu na yi su zama ɗan iska. Illa bai ko baka yadda ba. Ana yalo kuma mun gore sosai wallah. A ran na mana subscribe kuma a ran na ƙarara.